Ba sai da takarda ba. Ka ce a cire sunana wannan naji, dama ban ce a saka ni ba inda ka ji. Duk wani taro da kake kai na to naji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Wato Allah sarki Rara yaro man kaza kafin a jima ya zama littafi. Babu shakka Rara ka taro mace a wannan lokaci baka da yan wasa, kuma ka sai rogo amma za mu ma gyara da dankali. Da fara da harkar Tinubu bari a gaya maka uban kuturu yayi kaɗan, domin duk inda mai riga aro za yi sai da sanin mai ita. Harkar Tinubu ba a Kano ba, har a matakin tarayyar ƙasa yadda Baba Ganduje dama haka za a sha. Domin tun gwamnoni da manyan ƙasa na gudun bayyana kansa a takarar Bala Tanimu wato Ahmad Bola Tinubu kenan. Baba Ganduje ya kasance sojan kundin bala, hatta fam shi ya fara saka hannunsa ya sa albarka ya daga ya nuna duniya. Da haka ko dai ka koma ka tuba, ka risina a gabansa tun da bata a cikin daji ƙarin ilimi ne. Amma batun gigiwa da firita cewa kai harkar Tinubu ba sai da takarda ba, wannan jahilci ne ajin ƙarshe, tsarin wanda bai je makaranta ba kake nunawa. Faɗin hakan kuma ya ƙara nuna cewa kai ɗan ƙauye ne ƙarara kuma da ƙiƙi na haƙiƙa. Ko da yake wanda aka ce ya kasance ɗan gudun makaranta ba boko ba arabiya, ba da la'il ba diwani ba madau ba mundigi, ko kaɗan ba zai zama abu mamaki ba. Ko da yake wasu na cewa kai karatun allo, na ce a'a an dai kawo ka Kano karatun allo. A ƙarshe ka koma ɗan bumburutu, kuma wallahi gaskiya na faɗi ba ƙage ba. Da haka ne ka koma shara a Alisidi Studio wajen Alibaba ya kasai. Kana shara ana aiken ka aka fara nuna sha'awar waƙar Gambara. Idan ka musa zan da jawabin Halifa Alibaba domin har yanzu yana raye. Amma magana karatun allo baka yi ba, daga can kauye da ka hutu ba shakka. Babanka yayi farar dabara ya kawo ka Kano da sunan zaka yi karatun allo. Amma da ka zo kai watsi da karatu, ka koma gagare na malam kaku. Lokacin da ka koma gida ka hutu da CD an ce mahaifinka yayi murna domin dai ya dauka karatu ya samu. Sai da ya tara mutane ya kira dangi aka nemo rikoda. Cikin farin ciki yana munna. Ya dauka ka sauke ka haddace ka zo da kira'a a cikin CD. Abin mamaki, saka CD sai ga sautin saraki sai Allah. Saraki sai Allah, inuwa da shan Allah. Kace tun a wancan lokaci mahaifinka ya ce je ka gani, shi yasa har yanzu al'umma Kano ake gani ba daɗi a tare da kai. Duka wannan kissa taka muna da ita, amma tun da yanzu ka zo kan babanmu Ganduje ka ce wai harkar Tinubu ba sai da takarda ba. To bari a sake gama in ka manta kai kaɗan ko baka isa ba. Dole sallah mai tarin lada sai ka yi ta a gun liman. Da haka ana sake gaya maka bana Allahnka ya cike da rubutu, dole ne kawo sambatu. Saboda haka ko kana so ko baka so a bana tunda kai wa dutse kaho, dole ne ka gane kuskure ranar tsaga. Kuma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kuma ka jira zaka gane cewa a wannan lokaci kai ɗiban gonar rani, domin dai ko a dawan gara gandi garin da sai an daga sabara ake hango rana. Ba yadda mai girma Tinubu zai saki farin doki a kilisa da kwalisa ya bige da ɗaukar bakin jaki dan fitina, domin shi ba dan gudun makaranta bane Tinubu, babansa ya kai shi karatu, ya kuma zauna ya samu karatu. Da haka dole a wakar Tinubu bana ai hakuri jaddagar ku Allah ya nuna. Suke da ilimin faɗa wa mutane wane ne Tinubu, baban kaura ko hauragiya ba. Ai turanci kai tsaye ba dan hadda ba, ai yarbanci domin jaddadan garku an yi karatu, kuma shi ma harkar Tinubun nan tun ana gudu Baba Ganduje ya ce zo. Wai an ce Rara daga cikin kwamitin yakin neman zaben Bola Tinubu. Yanzu news ke riskana daga gidan rediyon gidan jaridar na Rariya. Wannan yana nufin yayi waƙoƙi a banza kenan? To waye ne ce Rara daga cikin wannan kwamiti din? Wanda ban sani ba bacin an ce Rara ya gudu da Kano. Kwatsam jiya ne ko shekaran jiya a gan shi a Kaduna. Kun gan shi a tsakiyar manya-manyan jigajigan APC har da Nasiru El Rufai a wajen. Kai tsaye mutane da yawa suna tunanin da cewa akwai sa hannun Baba Ganduje ko kuma mabiya hannun Baba Ganduje a cikin wannan lamari. Domin kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin mabiya Baba Ganduje da kuma Rara. Kuna ganin da cewa anya ko Bola Tinubu zai yi sakacin rabuwa da Rara, ko kuma kuna ganin da cewa shi dinwa da ba za a iya cire shi ba? Shin wa kuke zargi da cire Rara daga cikin list din committee, ko kuma kuna ganin da cewa za ta iya yawa ba gaskiya bane gidan jaridar nan suka faɗa? Mu jira mu ga abin da zai faru daga baya. Allah ya sa mu dace.